kana cikin mutanen da kake so kai converting document zuwa wani document din. Misali hanya mai sauki, kana da wani PDF sannan kana so kai converting din sai koma Microsoft Word. Kamar yadda kuka sani PDF ba iya yin editing dinsa, sai dai Microsoft Word za ka iya editing. So misali kana da PDF kana so kai canza wasu abubuwa a cikinsa amma ba dama ko kuma baka sanya za ka yi ba. A wannan bidiyon na kawo muku full video akan yadda za ka yi ka editing din duk wani PDF ya koma zuwa Microsoft Word ko ya koma zuwa wani abin da ya shafi bangaren ire-iren waɗannan format ɗin. Kamar yadda kuka sani akwai freelancers da dama wanda suke kasashen duniya wanda suke amfani da kamar Fiverr, Upwork da sauran freelancer.com da ire-iren waɗannan abubuwan. Mutane da yawa suna amfani da wannan hanyar su turo aiki akan yadda za a yi musu converting PDF ɗinsu zuwa Microsoft Word. So idan kana cikin waɗannan freelancers ɗin za ka iya amfani da wannan dama kai converting duk wani document da aka tura maka cikin minti 2 ko 3 ka tura wancan wanda yake bukata ya biya ka kuɗinka in dollars. Barka da shigowa wannan tasha ta binadamtech na YouTube channel. Idan wani ne farkon shigowa bidiyon nan ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri da ya shafi irin waɗannan za a sanar maka. A wannan bidiyon kamar yadda kuka gani na ɗora akan yadda za ka yi kai converting din Microsoft Word zuwa PDF ko PDF zuwa Microsoft Word. Za ka iya converting JPG zuwa PNG, ma'ana misali idan kana da wani hoto wanda za ka cike wani abu amma ana buƙatar PNG, so shi kuma hoton naka JPG ne. So za ka iya amfani da wannan dama kai converting wannan abun zuwa wancan extension da ake buƙata. Ba tare da bata lokaci ba, mu je ku ga bidiyon yadda za ka yi converting duk wani extension zuwa wani extension din. Ok, kawai za ka iya shiga cikin Google kai searching convert PDF to Word. So za ka ga an nuno maka Adobe su ne na farko, kusan su ne best. So za ka yi clicking a kansa sai ka zo zai nuno maka wannan alama. So za ka yi converting duk wani file da kake so, imma image ne kake so kai converting din sai koma wani extension din, ko kuma PDF ne ya koma zuwa Microsoft Word. So kamar yadda na faɗa muku PDF ba editing ɗinsa, amma kuma Microsoft Word za ka iya editing. So za ka iya amfani da wannan converter kai converting duk wani extension zuwa wani extension ne. So yanzu misali za mu gwada muku da extension na PDF zuwa Word. Kamar yadda kuka sani PDF shi kamar static ne, sannan kuma Word kuma dynamic ne, za ka iya canza shi ko da yaushe. So yanzu za mu yi converting wani PDF ya koma Microsoft Word domin mu samu dama mu editing ɗinsa. So yanzu za mu nemo file ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani za mu yi converting wannan cb.pdf. Kamar yadda kuka gani extension ɗinsa PDF ne. So za mu yi converting ɗin sai koma Microsoft Word, wanda zai ba mu dama mu editing duk wani abu da muke so a cikin file ɗin. Saɓanin idan PDF ne ba za mu iya editing ɗinsa ba. So wannan converter za ta baka dama kai converting duk wani extension zuwa wani extension ɗin. So yanzu gashi nan yana loading, yana extracting ɗinsa. So yanzu za ku gani zai buɗe mana. Yes, so kamar yadda kuke gani duk wani file da kai converting ɗinsa daga wani extension ɗin zuwa wani extension zai baka dama kai downloading ya zo kan wayar ka kenan. So yanzu za ku gani ukasha.cb ɗin nan ya dawo document, gashi nan za ka iya editing ɗin sunan da yake kai, za ka iya kuma downloading ɗinsa, sannan za ka iya samu daga ƙasa kuma za ka iya converting wani tools ɗin zuwa wani extension. So kamar yadda kuke gani za ku ga ya buɗe mana alamun ya zama Microsoft Word kenan. So za ka yi clicking akan open, wanda zai baka dama ka buɗe shi a duk wata misali wani application da zai baka dama ka buɗe Microsoft Word. So za mu yi amfani da wannan docs, shine na kamfanin Google kenan.